Assalamu alaikum ƴan uwa, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo insha Allahu ta'ala za mu sanar da ku yadda ake sales closing. Kada ku manta kuna tare da Street Sale Entrepreneurship wato dogaro da kai course, wanda insha Allahu ta'ala wannan bidiyo shine na ƙarshe a under affiliate marketing. Kuma wannan bidiyo shine bidiyo wanda za a yi shi na ƙarshe, sai dai kai ka yi research da kanka ko kuma ka tsaya ka fahimci yadda abubuwa yake. Ya ake sales closing? Shi sales closing dole ba za ka samu kuɗi da affiliate marketing ba sai ka sai da kaya. To tunda an ce sai ka sai da kaya kafin ka samu kuɗi da affiliate marketing, to dole kana buƙatar wasu abubuwa kamar haka. Na farko kana buƙatar sanin ya da ai ka sai da wannan kaya. Na biyu kana buƙatar haƙuri. Na uku kana buƙatar juriya. Na huɗu kana buƙatar jajircewa. Dole ne idan za ka sai da abu online, most especially in za ka sayarwa Hausawa, su dama ba su yarda da abu online ba yawanci. To amma abun duba anan shine ta yaya za ka fahimtar da su, ta yaya kuma za ka ganar da mutane cewa wannan abun ba position ba ne, wannan abun gaskiya ne kuma ba guduwa wa mutum kuɗinsa za a yi ba. Na farko dai bamu da ilimi sosai akan abin da ya shafi yanar gizo mu Hausawa kenan, kuma koyaushe in muka ga abu mu ba ma bincike. So ya za a yi ka clearing wannan negative thought ko kuma negative thinking ko kuma wannan poor mindset na mutum ɗin. Na farko idan ka zo kar ka yadda ka fara sanar da mutum kuɗi, kar ka fara kira masa kuɗi daga farko, kar ka ce abun nan na siyarwa ne, ka fara kiran free da ka karantar ko kuma da ka wayar wa mutane da kai ko kuma zan tallata muku abu ne ga mai niyya sai ku ji. Da ka ji ana ta ya za a yi mu mallaka, ya da a yi mi kaza, ya da a yi mi kaza. To wannan ya da a yi, ya da a yi kar ka yadda ya saka ka wai da wuri ka faɗa musu batun kuɗi. Kana fara maganar kuɗi da ka ga an fara left a cikin group. So amma abin da za ka fara yi a nan shine duk lokaci da ka zo za ka yi class, na farko sai ka exercising patient. So da wani haka kawai zai kira ka ya zage ka, wani haka kawai zai ce ma scammer, wani zai ce ma ɓarawo, wani ɗan damfara, wani abu makamancin haka. To amma duka ka toshe kunnenka ka koyi haƙuri. Kuma duk lokaci da za ka yi class ana so ka samu guri nitsatse. In za ka tallata dukkanin abin da za ka tallata ko dukkanin abin da za ki tallata, ki samu guri nitsatse, ki samu gurin da babu hayaniya. Kafin ki ɗauko abinki da za ki tallata ɗin na wanda kin gama shirya content ɗinki already, kin yi saving ɗinsu, kin rubuta abin da za ki rubuta kuma ki fi yin voice. Shi an fi yin voice note saboda duk lokaci da aka ce za ka yi mene, in kana so mutane su gaskata ka, ka yi musu voice. Nan ne za su gaskata cewa wannan cikakken Bahaushe ne kuma wannan mutumin mun fi fahimta. So wani lokaci in ka ce typing ne, wani ma baya da lokacin karantawa. Wani kuma zai gama ya gaji saboda mu a lazy yawanci, most especially mu Najeriya muna da laziness haka. Za ka ga at times gafa abu mutum ya karanta zai taimake shi amma sai ya ce ka ni na gaji, ko kuma mutum ya fi abu ne fa na sana'a ko kuma abu ne wanda zai koye shi cikin sauƙi kuma zai taimake shi a rayuwa. Sai ka ga mutum yana ni wallahi na gaji, ni ba zan iya ba, wannan abun ya mun yawa. Ba yadda za a yi ne wai na yi wannan karatun kafin. A'a. So ya za a yi ka clearing wannan doubt ɗin, ya za a yi kuma ka creating abu mai kyau. Da farko in ka zo za ka yi class ɗinka, ka fara gabatar da kanka. Ga garin da kake, ga sunanka, ga karatun da kai, ga dalilinka. Sai ka buɗe cikin group ɗin. Duk lokaci da za ki tallata abu ki rufe cikin group. In kika rufe kika yi bayanin sunanki da komai, sai ki buɗe cikin group ki ce kowa a cikin gidan zai iya bayanin sunansa. Kin ga kin ba su dama, su ma suna da opportunity, ki san mutane kuma suna bibiyan ki kuma suna sauraron ki. Bayan sun gama introducing kansu, ki ba su minti 5, minti 7 zuwa minti 10 sai ki rufe gidan. Sai ki yi musu addu'a, ki fara da addu'a, ki fara gabatar da abin da ya haɗa ku a cikin wannan gida. Kuma ki ringa yin voice. In kika yi typing ki yi voice, in kika yi typing ki yi voice, voice in ki ya fi typing in ki yawa. Ki musu bayani kuma kar ki yadda a ce wai za ka yi voice, wai ka ce voice kaga ka yi minti 3, minti 2. Voice ana yin minti 30, second 30, second 40 haka ake yin voice. So da mutane wani in ya saka voice ya ji ko ya jima ba zai iya jura ba, sai ki ga mutum duka ya mance abin da ka faɗa a baya. To koyaushe in za ka yi ka ringa voice note ɗinka second 30, second 40.
sannan ka musu cikakken bayani, ka tara balu. Menene balu? Ka fahimtar da su muhimmancin wannan abun ko kuma abun da za ka sayar ga kyansa. Firij ne, yana riƙe sanyi. In kika yi cajin sa ko kuma in kika yi saka ruwa ko zoɓo, dukkanin abun da kika saka a cikin wannan firij, minti kaza ne ya yi ƙanƙara. In ya yi ƙanƙara zai ɗauki awa 48, kwana biyu kenan ba tare da sanyinsa ya gudu ba. A'a, kula ne wanda in kika sa abinci na farko ba zai ɓaci ba. Abincinki zai riƙu da zafi, sannan kuma ko da zai kwana ne an masa abun da ba zai ɓaci ba. Irin features ki faɗi abun da zai jawo hankalin mutane ya ji eh wannan abun yana da kyau. Flask ne, yana riƙe zafi na kwana 3 kuma zai riƙe tafasasshen abu na 24 hours. Zai kuma riƙe miki zafi na kwana 2. A kwana 3 nan ba sai kin tafasa ruwa ba, wannan flask ɗin zai riƙe miki. Maigida zai iya neman ruwan zafi cikin dare. Maigida sassafe za su tafi makaranta, zai kai yara makaranta, ba sai kin tsaya kin hura murhu ba. Za ki ɗauki wannan tafasasshen ruwan ki jiƙa musu cornflakes ko ki musu wani abu makamancin haka. Ina fata kun fahimta. Wannan shine abun da ake cewa sales closing. Ka fara sanin ya za ka yi, ya za ka yi bayani, ya kuma wasu content za ka bayar. In ka ɗauki wannan abun ka karanta description na shi kansa wannan kaya da ka ɗauka na Strict Sale Company, wani irin kaya ne kuma menene shi wannan. So duk lokacin da aka ce maka kana da wannan ko duk lokacin da aka ce maka ka yi abin da ya kamata, to ba za ka taɓa taɓewa ba. Za ka ga abubuwan ka yana tafiya successfully. Ina fata kun fahimta. To wannan shine. So a nan abin da nake so in ji hankalinmu shine duk lokaci da ka ɗauki kaya daga Strict Sale Company, so ka fara duba description ɗin ka san menene abubuwan da ya ƙunshi na wannan kayayyaki. Wannan firij ɗin yana riƙe sanyi na awa nawa. So dole mutane za su tambaye ka kuma ya za a yi su biya kuɗi. So dole sai ka sani nawa ne kuɗin wannan abun, dole sai ka sani. Shine abin da ake cewa sales closing. Amma a zo a maka tambaya ka fara kame kame, eh ni ma dai gaskiya ban san kaza. Sai ka ga mutum ya ɗauke ka scammer, mutum ya fara tunanin kai wannan fa yaudara na zai yi, wannan ɗin nan maƙaryaci ne, wannan kaza ne. Ina fata kun gane. To hanya mafi sauƙi ko kuma abin da ya fi dacewa da mutum mafi a'ala shine ka fara sanin menene kake yi. Number one. Number two, wane kaya ne nake saidawa wa'yannan mutanen ne? Ko wa'yannan mutanen shin ma in na ɗauki wannan kayan tsadan shi ya kai su siya? A'a, to koyaushe in za ka sayar wa mutane kaya, ka ɗauki kayan da bai fi naira 2000, 5000 zuwa 10000 ba. Saboda ka fara da haka zuwa lokacin da za ka goge. Wannan kenan. So kuma boys yana da kyau kai kuma in za ka yi magana ka yi shi confidently. Kar ka zo kana magana kana yin ina. Mutum zai gane alaman ƙarya ne ko kuma yaudaransa ta kai. Koyaushe in za ka yi class ka fara tunanin menene abin da za ka convince mutum, menene abin da za ka saka mutum sai ya ji zai siya wannan kaya a wurinka. Tunda ita affiliate marketing dole sai an siya kaya kafin ka iya samun daman samun commission har ka samu kuɗi. To tunda har sai an siya kaya ne kafin ka samu kuɗi, to yana da kyau ka ɓata lokacinka, ka yi karatu kuma ka tsaya ka ɓata lokacinka ka fahimci shi wannan abun da zan sayar wa mutane ko zan tallata musu menene zan faɗa, menene zan sanar da su, wasu qualities wannan kaya da na ɗauka zan sayar musu yake da shi, meye kuma valuensa, wanda dole ne wa'yannan abubuwan sai ka tsaya ka koya. Ina fata kun fahimta. To a nan za mu dakata a wannan bidiyo insha Allahu ta'ala, sai mu haɗu a section na gaba. A section na gaba za mu ci gaba daga yadda ake haɗa kayan sana'o'i wanda ya kama daga haɗa su Milo, cornflakes, Bournvita, Semonvita, madaran waken suya, Milo da sauransu. Abubuwa, sarƙa, takalmi, jakukkuna duka za mu koyar da ku, wanda a session na gaba za ka kalli yadda ake haɗa wannan abubuwa practically kuma za ka koya ka ringa yi a gida ko ka buɗe shago ka ringa yi ko kuma ka ringa gayyatar mutane kana koyar da su. Ke ma hajiya za ki iya ki ringa yin su sarƙa, ɗan kunne, jaka ki ringa siyarwa kina ba wa yara suna siyarwa ko kuma ki ringa ba wa maƙota sari suna zuwa da shi makaranta islamiyya suna saidawa. To wannan shine abin da ya sa aka buɗe wannan course under Strict Sale Entrepreneurship. Suka ce a buɗe course na dogaro da kai kuma wanda zai wayar wa mutane kai kuma su iya
dogaro da kansu ba tare da kullum kana bani ba. To shine purposely na buɗe wannan course, wanda in ka kalla gunda baka gane ba ka koma ka sake kalla, ka koma ka kalle shi. Bayan ka kalle sa za ka fahimci komai da komai in sha Allahu ta'ala. Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa wannan session ɗin kowa ya fahimta. A session na gaba sai ku kalle shi shima cikin natsuwa, za ku same shi kamar yadda muka yi wannan cikakken bayani in Allah ya yarda.